Ina ta sauri wallahi. A'a kai. Na gode. Na ga sako. To ai baka Ashe da ma kai mutuci ne? ya kake gaya mun wannan mummunan kalma ka kalle ni. Allah ya isa kan da kai. Allah ya isa ta me? Ya za a yi tura ma kuɗi? Allah ya isa ba space wallahi waje ya cika dam. In ba ka min Allah ya isa wallahi dai ta zuba a ƙasa. In ban da kai mutuci ne. Ya za a yi tura ma kuɗi? Ina can kan gado na rashe ina jiran kaya in ji shiru. A'a to ka san matsalar da ta ke faruwa? Ba wata matsala. Kai baka wa mutum uzuri a Yau rayuwarka. wata ɗaya da tura ma kuɗi. Yau wata ɗaya. To yarinya ita dai ka gane ashe ta yanki biza ta bar ƙasa. Kai. Ni kuma nan ina da marar lafiya a gida. Saboda Allah bawan Allah da wanne zan ji. Haba Aminu. Billahi lazi sai ka biya ni kuɗi na. A'a ina zuwa wani gyaggyara wando kake me kake nufi to? Ya za a yi? Kai ina kuɗi na? Ka ba a sannu. Ni ba mai rigima bane. Ni ba mai tashin hankali bane. Haba dan Allah da Annabi. Wai ina zuwa tukunna. Wai kai dan girman Allah me yake damun ka ne? Kai idan ka ga na rabu da kai wallahi sai ka biya ni kuɗi na. To ina zuwa. Akwai wata tana nan. A'a haka ka ce In min ka wancan. ganta doguwa ne. A'a, Sai ka ji kwantar haka da ka ce min hankalinka. wancan ma. Aminu ka kwantar da hankalinka Aminu. Ina jin ka. Kana ji Aminu. Eh. Ita wannan wacce zan haɗa ka da ita. Kaga ji tsawo na din nan? Eh. Ta fi ni tsawo. Ga ta Allah ya ba ta shaf. Allah ya ba ta kira. Kuma shaf ɗinta in gaya maka irin mai yankan kalangu Kai. irin waɗanda maza suke so. Ta kai waccan da kake ban labari? Waccan ma Allah na tuba ita da take ƙasa ita wannan da take da kira kura ƙasar ne faduwa wutan ka kalle ta fa. Kai. Amma ai ita wannan Eh. ita santala ce in ka ganta doguwa mala in ka ganan din nan inda ka san yankan kalangu. Inna lillahi wa. To ita ina take? Ka san abin da za a yi yanzu abu ɗaya za a yi kaga wayata ba ni da kati kuma kaga muna WhatsApp da ita kuma kaga sai na zauna na dan tsatsara ta gaskiya na mata kilaroro irin namu na yan duniya ko ba haka ba yawa to tukuna sai a shawo kanta gaskiya ne isa kawo ku yan iska dama kuke da rana a'a to yan iska dai gaba daya ai ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa ka samun jaye kai ma faɗan iskan nan ne to amma kuma ai ka fi ne iskanci ai tunda wanda zai kawo ai ya bi zunubi ban gane wanda zai kawo ba kwarai kuwa ai ga yanzu kai kallon kake yi kai ba dan iska bane kenan kai ba mutumin banza bane ni ba kawai yi nake kai kuma kawowa kake oda to ai ka fi da kawowa kai ba na kawo kowa ni dai abin da na sani dai muna yi da kai kawai in tura ma kuɗi ka kawo haja yanzu ya za a yi akwai wani ɗan canji a hannu ai sai ka bayar ka gane ka san abin yanzu ya zama wannan yi min ne in maka abin ya zama ci mu ci ko ba ka bane komai normal la kaga kirjinta kuwa inna lillahi ai nake gaya maka a ranar wayyo Allah na kai duniya ina son ki zan barki wato wuta ku daban ce yanzu Aminu ni kake gaya wannan kalma ya hakuri manta ne ina kokarin faranta maka rai Aminu haka ne ina kokarin dadada maka rai Aminu yanzu Aminu ka kalle da ka jefa min wannan miyagun kalmomi ya hakuri haka ne na tuna fa ai ba wanda ya san dan wuta sai Allah gaskiya ne yawwa ko ba haka ba to ai ku tun a duniya gashi Allah ya nuna ku to ai naga dodo ɗaya muke wa tsafi kai naga kai neman gaya min magana kake kana neman shigan min hanci a kudindine ba fa baki ka fi ni ba fa ka gani ba ta yanda za a yi ba a fi mutsin ma ba kaga kuma ba ta yanda za a bada mana kwarkwata kai ka sani yawwa Allah ya shirye mu gaba daya mu dai ba za mu ni za ka bani kuɗi ka bani yanzu a je a san yanda za a yi mu dai ba za mu daina oda ba amma ku dai muna muku fatan shari'a a'a ba za ku daina oda ba amma kana kallon wani kana masa mummunan kalma ko kaga yanzu da Allah nawa ya kamata a bayar kaga wancan dai 100 na tura ko ba haka ba to yanzu dai wannan ka gane ka bada ko bai kai wancan ba kana ji to idan aka je aka tsaye da ruwan miya ko mai yayi daidai ka ji gip ka gane wato wancan fa da ka ban kwanaki satin da ya wuce ji kake dawo to ban da abinka yanzu dan Allah ban da abinka kuma na dade dai ina maka dan dai an samu matsala gaskiya maka zo zaka ci min mutunci ai tsakanin na da kai ba haka gaskiya ba haka yanzu ba da abin da zaka bayar ka gane yanzu ban fito da kuɗi ba amma ina zuwa ina karɓar waya zan tura ma ai kai matsala da ta kai wani lokacin matsolo ne wallahi yadda na kaɗin nan da sai mun ci kula da kai wallahi inda ka san mai kuɗin lukudi wani lokacin haka to ai din ne ko ba haka ba kuɗi na da ƙyar nake samu in ban da har sabga matan nan gaba ɗaya ba na cin kuɗi na wallahi sabga matan nan ce kawai take ci min kuɗi amma da ka sani nan ai daɗi kana da ka sani nan wallahi mata ta ba na bata ko sisi
kawai ni harkar nan kawai nake to me ai ba komai ba asara tunda ai kana shan a ina mora gaskiya yawwa ka gani ina mora gaskiya gaskiya kuma inda nake jin daɗin ka iya kawo kaya wallahi to ai ni din na daban ne amma da kana neman mai fada kana neman ai cin mutunci kana neman ai rashin arziki ai ba a haka to yanzu abin da za a an jima dan Allah kai kokari za mu dai mu yi magana da ba da mu shukura to shikenan sai an jima shukura